Inda za ta dawo da sai na yi mata hoyo a cikin haka ne miyan baki na ke yoyo kaina na kane Allah na shi waya. Duk wanda ya ce namiji uba ne, to ka tabbas ya zamo maraya. Kuma in har za ka iya goyon mage to ka sani tabbas cewa sai ta ya kushe ka. Saboda tsintacciyar mage ba ta mage. Da sai na yi mata hoyo a cikin mata. Salamu alaikum. Da alamu kamar na san fuskan nan. Da alamu kuma ba fuskar da ka sani ba ce. Da kyau, ki ce muradi na zai cika kenan. Kaka yaudari kanka. Yaudara kuma? Kwarai da gaske. Idan har zuciyata ta shirya mallakar abu, bana da na sani. Me kake nufi? Ni alkhairi ne a gare ki. Gangan jikina ne anan, amma zuciyata tana can. Lalle wannan mutumin ya kai ɗan rainin hankali. Ni zai ce wa kallacan? Dama ba da ni yake yi ba kenan. Salam, amma fa salon na ya burge ni. Wa alaikas salam. Ka iya kulanta abin da kake so. Haka zalika, ki iya lissafa bugun zuciyar mutum. Ba ma iya bugun zuciya kaɗai ba, har da abin da take cikinta. Don samun abin da kake nema yana bayanka, kallata. Zan rayu da ke, zan rayu da ke. Inda za ta dawo da sai na yi mata hoyo a cikin haka ne miyan baki na ke yoyo kaina na kane Allah na shi waya. Wai wace ce wannan yarinya? Zuciya haba daga ta ce mun wai ga kawai sai in nemi ta rasa. Kai. Na zanganta. Inda za ta dawo. Yawwa. Kina ɗaya daga cikin manyan ma'aikata a wannan kamfanin? Shi yasa nake so mu tattauna akan matsalolin da suke faruwa a cikin wannan kamfanin. So, abin da yake faruwa, na dudduba wasu fayil na ga irin matsalolin da kamfanin nan take ciki. Ko mutane da yawa da za ki ga gashi ba ma sa kula da aikinsu yadda ya kamata, da wasu kuɗaɗe da aka fita da su kuma ba abin da ya kamata a kai ba. To na zo ne saboda ina son yi gyara. Duk ba zan lamunta da ire-iren wannan abubuwan da mutane ke a wannan kamfanin ba. Kuma na ga kina ɗaya daga cikin babban ma'aikaciya, shi yasa nake son yi wannan shawarar da ke. Ina da magana. Ina sauraron ki. Daman can kuɗaɗen da ake shirye da fitar da su a cikin kamfanin nan asararsa ake yi? Ƙwarai da gaske, asara ake yi. Shi yasa aka kawo ka? Da gaske ne wannan. Na zo ne don na yi gyara saboda ba zai yiwu duk abin da ya fita in muka bincika sai mu ga asara muka yi ba. Tom, shi kenan mu ma muna nan muna jiran gyaran don mu ma abin da muke so kenan kamfanin ne ka ci gaba. Za ki iya tafiya.
kai me kake nufi ne? Abin da kika ɗauka shi nake nufi. To bari ka ji in faɗa maka na fi ka makirci. Na fi ki basira. Kar ka ja da damusa. Kar ki ja da zaki. Lallai yau burina ta cika. Sai na nuna masa duk kaɗan daga cikin aikina. Hello? Da fatan ina magana da abokin Sadiq. Shi ne yake magana. Ok, to Fatima ce wadda take aiki a kamfanin shi. Fatima. Fatima ce wacce take aiki a kamfanin Sadiq. Kuma ni ce dai wanda kuke gani akan hanya da niqab. Wai kina nufin ke ce Fatima da muke gani da niqabi? Ni ce fa. To ya kai haka? Ni dai tsaya dai ka saurare ni, abin da nake son da kai akwai wani aiki wanda nake son in saka ka zan baka miliyan 5. Miliyan 5? To aikin mene kenan Fatima? Akwai wani trailer wanda take tafiya za ta zo kamfani. To ina son a dakatar min da ita ne. Ha ba kakki damu wallahi kakki damu. So kike a tara kayan kar ya zo kamfani kenan. Shi fa haka nake so. So ba damuwa kawai, consider it is done kawai. An wuce wurin kawai. Magana na kuɗi. Kawai ka riƙe min sirri na nake so daga ni sai kai bana son kowa ya ji. To ba damuwa ba wanda zai ji sirrin insha Allah daga ni sai ke. Tunda magana ne na harkan kuɗi ai. Yanzu dai kawai ka tura min da account number ka zan baka miliyan 3 in ya so daga baya sai in cika maka. A to shikenan ba damuwa. A fara tura miliyan 3. To shikenan. Nagode sai an jima. Sai ka je ni. Hello? Uga kana ina ne? Okay, yanzu nan? Okay, daidai na kenan za mu haɗu. To ba damuwa zan zo yanzu insha Allah. Okay, ga nan zuwa. San me nake so mu tattauna akai ne game da wannan kamfanin. Ka san cewa ni ne shugaba a wannan kamfanin. Su akwai wasu abubuwa da nake ta gani wanda sabanin tsarin wannan kamfanin. Ko ba haka ba? Akwai mutane da dama ina kallon yanda suke aiki ba su do aikin su da muhimmanci ba. Ni kuma ba zan bar wannan abun ba. Duk wanda zai tsaya yi aiki wanda ba zai yi aiki ba ni ba zan yi aiki da malalaci ko wanda zai dinga bani matsala ba. Magana ta biyu, wannan yarinyar ta kamfanin nan akwai wasu kuɗaɗe da aka ware don raba ma ma'aikata. Wacce kenan? Fatima na nan ofis ɗin nan. Yawwa, kuɗin gashi an cire amma ma'aikata ba wanda aka ba. Da haka ni ba zan lamunta wannan ba, ba zan taɓa yadda da wannan ba. Dole ne sai ta dawo da wannan kuɗin, don ba zan bari ba. Za mu zo na mu sa ido ne sai mun durkusar da kamfani? Kowa ya dinga yin abin da ya ga dama? Ba abin da ya kawo manan kenan ba. Wanda zai yi aiki ya aiki, wanda ba zai yi aiki ba ko ya tafi. Abin da zan yi kenan. Gaskiya ne. So ka san daman bai kamata ba a ce irin ma'aikata irin wannan abin a dinga samun ci gaba sannan a zo kuma ana samun ci baya. Gaskiya bai dace ba. Ya kamata a ce ka zauna da yarinyar nan ku fahimci juna. Ni ban san me yake haɗa ka da yarinyar nan ba. Gaba ɗaya grudges kawai kuke tsakaninku. Sai abubuwan da siya. Za ki shiga mun ofis haka ba wani maganar sallama? Ba na faɗa maka faɗa da dabusa ba. In ka ga dama karanta.
Ina hanyar ba ta da kunya ba. Wai Sadiq, wai me yake haɗa ka da wannan baiwar Allah ne ba ta wannan? Na rasa. Sai kaga kuna yawan samun matsala. Ya kamata a ce a matsayinka na babba akwai irin maximum respect da ya kamata ka dinga bata. Ita ma akwai maximum respect da ya kamata a ce ta dinga bata. Ni da ita waye zai ba wani respect a office ɗina? Da wannan. Dukkan ku ya kamata ku ba juna respect. Ni ban san me yake haɗa ku ba. A ƙarƙashi na fa take fa. Kana kallon da irin cin fuskan nan. Yanzu in wannan je na gaya ma amma haka zai yadda? Amma kaga a gaban ka ni ko? Yanzu ka gane? Ga shi mu ne ko. Ba damuwa. Tun jiya na baki kuma ki kai ma inda ba ki kai masa ba? To wallahi ba zai yi. Ne ma kike in yi asara? Wallahi tun jiya na riga na bashi kayan ɗin. Okay, to shikenan. Bara in kira MD. Bara kira MD. To am ka kira shi ka shi. Na gode. Sadiq ya faɗa tarkona kuma wallahi ba zai taɓa fita ba. Kamar yadda ya ce sai na biya kuɗin nan shi ko yanzu sai ya biya linki 3 a kan nawa. Wai Sadiq, ni na rasa gane me ke damun ka ne wallahi tallahi. A office na yi ka gaya min me ke damun ka, kwana biyu na rasa gane me ke damun ka wallahi. Ni gashi nan ma mun zo mun zauna har yanzu the same thing. Me ke faruwa ne Sadiq? Ka gane? Ba wani abu yake faruwa ba. Amma dai ina zuwa, ka gane? Ina zuwa. An baka form domin kai cancel din kayan da aka kawo. Ka ki kai cancel. Me kake nufi to? Kana son in yi asara kenan. Wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na faɗa maka. subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu za ku samu. Mun gode da kallon tashar Metro Max TV. A cikin haka ne.